Shirin hada-hadar WHO da kuma hukumar UNICEF na kula da ruwa, tsaftar muhalli da tsaftace hannu ya bayyana bayan gida a fili a matsayin zubar da bayan ɗan adam a cikin gonaki, dazuka, daji, buɗaɗɗen ruwa, koguna ko tafkuna, gaɓar tekun ruwa ko wasu buɗaɗɗen wurare ko kuma tare da sharar ƙasa. Rahoto ya nuna cewa Najeriya na sama da matsakaicin kimar duniya na kashi 5 cikin 100. Mafi yawan kashi an samu ne a Eritrea, Nijar, Chadi, kudancin Sudan da Benin, Najeriya da Habasha da sauransu. A shekarar 2019, gwamnatin tarayyar Najeriya ta kaddamar da kamfen ɗin tsaftace Najeriya yin amfani da bayan gida da manufar kawo ƙarshen yin bayan gida a fili a duk faɗin ƙasar nan da shekarar 2025. Wannan yunkuri ya haɗa da shirye-shiryen gina bayan gida masu yawa, wayar da kan jama'a da haɗin gwiwa da gwamnatocin jihohi da al'ummomi. Duk da waɗannan ƙoƙari, ci gaban bai yi daidai ba. Yawaitar jama'a, faɗaɗar unguwanni marasa tsari a birane da rashin isasshen kulawa da bayan gida sun hana samun nasarar da ake bukata. A yankunan karkara inda ake fama da karancin kayan more rayuwa, yin bayan gida a fili har yanzu abu ne gama gari. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO da kuma UNICEF sun jaddada cewa kawar da yin bayan gida a fili abu ne mai muhimmanci wajen cimma burin ci gaban ɗorewa na samun tsaftace ruwa da tsaftar muhalli. Haka kuma sun lura cewa rage yin bayan gida a fili yana rage haɗarin kamuwa da cututtuka da ruwa ke yaɗawa tare da inganta lafiyar jama'a gaba ɗaya. Ƙarshen shi wannan rahoto kenan a labarin namu na Tozali daga Bauchi.